ce wanda zai yi jawabar hukumar zuma a ruwaya da karfasu da bai an kusurni da arba da ashirin wa ashirin tun matar da mijin da ya rasu kai barta sawa sun tare da kuma su tare da iya an daura musu aure na rasu kai barta ba za ta yi aure ba sai ta yi wata hudu da kwana goma sannan za ta yi aure in bai ci sai ta haihu ba a wata inda da kwana a rai barbara kuma ta kaba an wanda inda yake da sarki ake lissawa da shi idan mace mai sauri ce wataƙila a kwana a bakin za ta iya gama ilgata amma ta kaba wani sauri ki sai ki wata abu da kwana goma sai dai in ciki gare ki in ciki gare ki to duk da kika haihu kin gama ilgaki amma da a larabawa suna da biki na takaba idan aka yi mutu kawarta ko ɗarƙotar mijinta ya rasu to ita ma sai ta shiga takaba har sai wacce ta gama saboda ta ta biki shi ne mazana ya ce a duk matan da ta yi imani da allah da ranar lahira ba za ta yi takaba da ba mijinta ba takaba da ta wuce kwana ba musulunci ma ya yi su ta kwana ba shi kuma a yan kaya daina safarin daina kazaki ba kuma mutum ki wani mutu don ki ce wanda ya kowata ki kowata ki a yi amma ke na ki kai yauce wa da an yi kwana a kano da ya fi ci wa da ita kuma ta ci gaba da zama a cikin wannan ta gaba shi ne alindat wannan ta gaba kamar yadda kuma kwanakin kuma sauran tambayar cewa ta gaba abinda ake ciwo ta gaba wani zama ne da mace take a wasu kwanaki ma'adu biyu da shari'a ta faɗa wata huɗu kwana goma ba za ta yi aure ba ba za ta bijirar da kanta ga aure ba tun da an ce ba za ta bijirar da kanta ga aure ba ba za ta yi wani alkawarin cewa in na gama ta gaba za a aure ka ba za ta yi kwalli yadda wani zai garke taya ba za ta yi wannan ba amma wannan bai hana ta ta ci abinci kowane iri ba bai hana ta yi wanki ba bai hana ta yi wanka ba bai hana ta yi tsafta ba amma duk abin da sunansa kwalliya kamar kunshi kamar kitso kamar sa jagira da jambaki kamar auraye da zoba to duk wannan haramun ne ba za ta bi ta gama wata hudu da kwana goma amma bai hana ta ci komai ba bai hana kuma ta sa riga mai tsafta ko ta wanki ba ko ta wanka kuma idan mai sana'a ci ba abin da za ta ci sai ta yi wannan sana'ar ya halatta ta sana'ar ta in ma aiki take ta rasa ta aiki ta in tana zuwa aiki na ta yi zuwa amma tare da wannan hankoki na shari'a ba a ce ta zauna da kuma tun da in bai da abinci ba wata abinci ba kuma ka ce ka ta je ko ina ai ka ga ashi da dare to saboda haka za ta zauna gidan da mijinta ya barta gidan nasa ne ko kuma na haya ne ya riga ya haya in daga ta bar nan sai da wata musiba ce kuma gidan ko zai rushe ko gobara ko na abu shi ne za ta koma wani gida har ta gaba amma ba a yi da ta gaba ta fita daga gidan da mutum ta yi barta ba saboda zuwan da kurai a cikin tumalik ta zo zama da sallallahu alaihi wasallam cewa mijina ya tafi neman bawa sa bawan ya haɗa kai da yan uwansa suka kashe shi a daji yanzu ta kaba nake ko za ka yi izini in koma gidanmu in karasa ta kabata da hamar zala ya ce mutubi daga baya ya ce ta dawo ya ce ta maimaita masa tambayi da ta maimaita ya ce a ɗinki suna ta yi buɗe ta ba ce zauna a gidan har sai kin gama ta gaba amma lokacin da aka yaki uhudu matan shahidai wanda suka mutu a yaki uhudu sun yi magana sallallahu alaihi wasallam kuka wato suna cikin wato damuwa zama su kadai ko zai musu izini su kuma da mazala ce a ba za su kuma da yansu sai ya mazala ce abinda za a yi koma da safe gudun da haɗuwa gidan wanci yi na wajen tijuwa sun gudu da ɗaya junan kewa in dare ya yi kowace da kuma gidan ta gabata to daga baya sai ce a na tuna ma wannan dattijuwar maza suna zuwa wajen ta sau da za ku iya haduwa da maza sun maza da ya tura su yi wani makamu
su guje su gare shi ko ba ta da shi baya ganin musu su kuma za su haɗu su ɗiro kuma su kewa har dai suka gama tabbata su su ba inda suke ba so haka wannan shi ne tsari da shari'a ta ajiye a yin takawa amma babu da ta kafa kwana